cikin wannan shiri namu mai suna Labarin Kirkira, wanda channel ɗin One Arewa YouTube ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa kuɗin da ta samu bayan ta sayar da gwalagwalan ta kama musu gidan haya 2 bedroom da shi a unguwar Jiddari Polo na shekara, sai da katifu guda 2 da ɗan kayan abinci da kayan kicin. Alhamdulillah. 2 weeks later, Faruk ne tsaye bakin gidan su Fanna. Shi a dole ya zo ganin matarsa nan da sati 1 da 'yan kwanaki za ta zama mallakinsa. Tsabagen iskanci ba abin da yake imajinin illa first night nasa da Fanna. Wani almajiri ne ya zo wucewa, take ya tsaida sa. Kai, shiga nan ka ce wai in ji Faruk matarsa ta fito. Da to yaron ya shiga gidansu. Fanna suna zaune tsakar gida suna tsintar shinkafa da ita da Afra. Ita kanta Afra mamakin yadda Fanna ke walwala kwana 2 ke bata. Kukan da ta saba yi safe, rana da daddare duk ta daina yanzu. Duk da bata san reason na yin hakan ba, ita dai tana mayarta murnan dawowar farin cikinta. Assalamu alaikum, cewar almajiri. Wai in ji Faruk wai matarsa ta fito. Daidai lokacin Mami ta fito daga kicin. Me kace? Faruk ne ya aiko ni wai matarsa ta fito. Don ubansa ka ce ba za ta fito ba. Yaushe ta zamo matarsa? Fice ka bani wuji da Allah. Almajiri tsaye, cewar Fanna. Ka ce masa ina fitowa. Kallo Mami ta watsa mata. Fanna bara ki fita ba. Kin san wannan dan mayen yanzu sai ya sa ki kuka. Ki zauna kawai. A'a Mami ki bari. In je. Ai ba abin da ya isa ya min a waje. A idan mutane. Ki yi haƙuri. Mami za ta sake magana, Fanna ta ce, please Mami. Fanna ta shiga ciki, ta ɗau hijabinta, sannan ta fice. A zaune ta same shi kan benci, da alaman yau ba a buge yake ba. Ke, zo nan ki zauna. Ya ce a ce kin saba da ni yanzu. Nan da 'yan kwanaki za ki zama tawa. A zuci Fanna ta ce, taka? Never. Allah ya riga ya kare ni daga auren mazinaci kamar ka. Kawai jin hannunsa ta yi kan kumatinta. Firgit ta matsa baya. Ya sake matsowa kusa da ita. Wai tunanin me kike haka? Ko dai tunanin first night ɗinmu kike yi. Ya ɗan murmusa. Kar ki damu. I will take it easy on you. Bata ce da shi komai ba, illa kallonsa da take yi. Ke wai yau azumin magana kike yi ne? Juyawa ta yi za ta tafi? Ya danna mata kira. Cak ta tsaya. Bata tanka masa ba. Ki sha'aninki iya son ranki. Ki min rashin mutunci iya son ranki. Amma ki sani nan da sati 1 da 'yan kwanaki. Ni zan na ja miki aji. You can go. Daman na zo in ga kyakkyawar fuskarki ne kafin na wuce bayan gari. Kai kawai ta kada ta shige ciki. Tsaye ta tarar da Afra da Mami da damuwa ƙarara a fuskarsu. Ya haka Mami, wani abu ne? Ta tambaye su. Faruk fa, ina dai bai miki komai ba, cewar Mami. Kai Mami, da Allah ki kwantar da hankalinki Mami. Ke ma haka Afra, ba abin da ya Faruk ya min wanda surutan banzan da ya saba yi. Wai yanzu haka ma bayan gari za sa. Shege mazinaci, cewar Mami. Insha Allahu bara ki aure sa ba. Amma Mami yau fa sauran sati 1 da kwana 3. Sauran sati 1 da kwana 3 ne bikin. Anya akwai abin da zai hana aukuwan wannan aure? Afra ta faɗi cike da damuwa. Akwai Allah Afra. Always have this at the back of your mind. Je ki huta Fanna, ni da Afra za mu gama girkin. To Mami, ina Aiman ta zo in mata tsifa. 3 days later, ana saura sati bikin Fanna da Faruk. Ya
Khalil ne tsaye cikin tsakar gidan su Fanna. Mami da Fanna da Afra suna tsaye kansa. To, ni dai na faɗi nawa. Tun ana wata bikin nan na faɗa wa Fanna ta sanar da ke batun gado. Gashi har yau ba ku sai ba, wallahi za ku sha mamaki. Don kuwa amaryarku kan tabarma za ta kwana. Wasu irin matsiyata ne ku. A ce ‘yarku za ta yi aure ko gado kun kasa yi mata? Wai a haka ma dan na ɗauke maku nauyin kayan kicin? Allah ya wadaran irin ku wallahi. Kawu ka yi haƙuri. Nan da 'yan kwanaki zan kwashe adashi na sai in sai wa Fanna gadon. Don Allah ka ƙara haƙuri, cewar Mami. Wannan kuma ku ya dama. Ko ku sayi gado ko amaryarku ta yi kwanan tabarma. Ni na tafi. Yana ficewa, Mami ta ja hannun Fanna suka yi ɗaki. Gudun kar Afra ta fahimci wani abu. Ita dai Afra ta soma zargin abu. A da ne kawu ya yi wannan magana. Definitely Fanna za ta yi kuka. Sai ga yau ko nuna damuwa ba ta yi ba. Da daddaren ranar Fanna da Afra suna zaune ɗakinsu. Aiman ta yi nisa a bacci sosai. Afra ta fi minti 2 tana kallon Fanna har sanda ta sa ta tsarguwa. Afra wannan kallo haka? Cewar Fanna tana duba pages na wani government textbook. Ya Fanna, ki kalle ni. Daga fararen idanunta ta yi wanda suka sha bakin kwalli ta aza su kan Afra. To, na kalle ki. Kina ɓoye min wani abu. Kin san na san ki fiye da yadda na san kaina. I can tell in kina ɓoye min abu, cewar Afra. Me zan ɓoye miki Afra? Kawai dai ina jin daɗi ne. Daɗin me fa? Daɗin zaki auri ya Faruk ɗin? Ta tambaye ta tare da daga gira. Dariya kaɗan Fanna ta saki. Ko kaɗan Afra. Ina murna ne saboda ina ji a jikina barin auri ya Faruk ba. To ya Fanna, Allah sa. Kin san happiness naki ya fiye min komai a duniya. Hagin junansu suka yi cike da so da ƙaunar juna. Ana saura kwana 2 biki da misalin ƙarfe 8 na safe. Faruk, kiran ya Khalil yana zaune kan tabarma. Na'am baba, Faruk ya amsa yana isowa. Ya samu waje ya zauna. Ni ya jiya ka haɗu da Fanna kuwa? Mahaifiyarta ta ce mun cikin satin nan za su kawo gadon. Gashi saura kwana 2 bikin naku ba su aiko ba. Anya mutanen nan lafiya kuwa? Ni baba kawai mun share zancen gadon nan. Ka fa san ba su da kuɗi. Ni Fanna ta zamo matata shine babba. Ban damu ba ko kan tabarma za mu kwana. Balle ma ai ina da gado sai in tafi mana da shi. Ƙeyarsa ya Khalil ya tanɗe. Ai dama kai wawa ne. Taya mu za mu musu komai. Tashi mu je gidan nasu yanzu. Ba gardama Faruk ya bi bayan babansa suka fice zuwa gidansu Fanna. Salamu alaikum, cewar ya Khalil a yayin da Faruk kuma ke knocking. Shiru kuke ji? Ba amsa. Wai ko wannan matsiyatan bacci suke yi ne? Ya Khalil ya tambayi Faruk. To, ya zan sani baba in ba wai shiga muka yi ba. Sa kai suka yi a tare. Ya Khalil na sallama sai dai har da suka iso tsakar gidan ba amsa. Don haka ya Khalil ya yi ɗakin baba ya yi knocking. Nan ma shiru, hannu kawai ya sa ya buɗe ƙofar. Daga ɗakin wayam, daga katifa sai katifa. Ba bakunan kaya, ba komai. Tashin hankali ya kira a fili. Faruk da ke tsaye tsakar gida ya ce, lafiya baba? Ba lafiya ba, cewar ya Khalil. Zo ka ga ba kaya a ɗakin nan. Tsaya, duba ɗayan ɗakin yaran tukunnan. Nan Faruk ya je ya buɗe, same story. Nan ma babu kaya. Tashin hankali. Ba dai Aliyu da iyalansa sun gudu sun bar garin Bama ba, ya faɗi cike da tashin hankali. Amma ai ba su da inda za su ma. Throughout rayuwarmu a nan muka yi,
bai da ma kuɗin biya musu kuɗin mota, balle a ce ya kama musu gida a inda suka je. Dole suna cikin garin nan, suna ɓoye cikin wani gida. Taho mu je mu sami kakanka mu irga masa. Bayan sun je sun samu kaka, ya Khalil ya irga masa komai. Matuƙa baba ya sha mamaki, tunda haka ɗan uwanka ya yi deciding mu bar su mu ga iya gudun ruwansu. Mun nuna musu halacci, ya nuna mana butulci. Ni ba don komai na amince da wannan maganar ba, don kar 'yarsa ta rasa mijin aure ne, amma tunda haka ya ce sai mu bar sa. Haba baba, ni da na ɗauka tsine masa za ka yi? Guduwa fa ya yi baba, ya bijire wa umarninka. A'a, Khalil, ba maganar tsinuwa a nan. Fatanmu Allah sa hakan da ya yi shi ne mafi alkhairi gare sa da 'yarsa da kuma iyalansa gaba ɗaya. Amin ɗin ma ya Khalil bai amsa ba. Shi da ya gama sa rai Fanna za ta haifo masa kyawawan yara, a ce sun gudu ba su gidansu? Impossible. Tashi Faruk, yau ko shadda suka shiga suka ɓuya sai mun tono su. Bayan na gama bazawa a gari za ka yi aure sai a ce amaryar ta gudu? Wallahi ƙarya ne. Tashi na ce. Aliyu bai isa ba, yau duk inda suke a ɓoye sai na nemo su. Baba na ƙwalla masa kira, ko a jikinsa ya ja hannun Faruk a fusace suka bar gidan. Da misalin ƙarfe 7:30 na safe, su Fanna suka isa garin Maiduguri. Daga can suka tsarar taxi sai sabon gidansu. Ba laifi, gidan gaskiya ya yi arha. Ɗakuna 2 ne da bayi 2 da kuma kitchen. Fanna ta kasa ɓoye murnanta. Finally, ba ta auri ya Faruk ba. Ya Khalil da ɗansa kuwa haka kaman zararru suka rika bin gida one by one a Bama. Su a dole suna neman Fanna da familinta. Sam hankalinsa bai basa Maiduguri su Fanna suka tafi ba. Har dare suna neman su Fanna. Ganin ba mahalicci sai Allah ya sa suka haƙura suka dawo gida da disappointed. Fanna kuwa yanzu rayuwa ya soma mata daɗi. A hankali ita da familinta suka yi settling a Maiduguri, hankalinsu a kwance, ba su da wata tsoro yanzu. Government school mai kyau mami ta samu, aka zuba Afra da Aiman. Fanna kuwa ko kaɗan bata sa a rai kan za ta ci gaba da makaranta ba, sai sanda baba ya yi surprising nata. Kuɗin da ya kamata a biya a kai sa asibiti ya yafe kan Fanna ta yi proceeding ɗin karatunta. Admission aka nemo mata a polytechnic course na business administration. Sosai ta ji daɗi. Ko da ta soma zuwa makarantar kuwa kullum cikin hijabi da niqab take. Mazan makarantar su ba su ma san ya fuskar ta take ba, balle a ce sun gano kyawunta su soma binta. Haka Allah ya ci gaba da yi ma rayuwar Fanna albarka. Karatu take sosai ba wasa. Mami tana ɗan sayar da irin gwanjon kaya. Hakan nan da shi suke cefanin gida. Baba kam jiki sai wasu yake yi, ba kuɗin kai sa asibiti. A kullum burin Fanna ta gama karatu ta samu aiki ta kai babanta asibiti. Ya Khalil kuwa ko da ya kira mami a waya ba ta ɗaukawa, haka ya gaji ya bari. Rayuwa dai alhamdulillah. 4 years later, that is bayan shekara 4 kenan, abubuwa da dama sun gudana about rayuwar Fanna da Anas. Fanna tana da kimanin shekaru 20 a duniya yanzu. Kyanta ya gama fitowa. Fanna ta kai mace duk inda ake neman mace. Shekarunta kusan 2 da gama polytechnic, ta yi graduation under business admin da excellent result. Sai dai aiki ne har yau babu, ta kasa samu. Duk waɗanda ake bata is not related to her course. Daga baya
Dole ta haƙura ta karɓi aiki as a waitress, mai sabin ɗin abinci da drinks a shagon kokuwa wajen taron jama'a. A wani babban coffee shop, daɗin abin coffee shop ɗin nasu sananne ne sosai cikin garin Maiduguri. Yawancin meetings ko kuma parties ko kuma biki da ake yi a Maiduguri, a coffee shop na su Fanna ake zuwa a ɗebi waitresses, kuma duk lokacin da aka yi haka kuɗi suke samu sosai. Da wannan take samu ta biya kuɗin school fees na Aiman da Afra. Amma dai yanzu Afra ita ma ta gama makarantar, tana neman kusan shekara da gamawa. Fanna na ƙoƙari sosai don ta sa Afra a makaranta, sai dai abin ya gagara. Jarin mami ya jima da karyewa lokacin da jikin baba ya taɓa yin tsanani. Dole ta tattara ribanta da uwar kuɗin business nata duka aka kai su asibiti. A taƙaice dai yanzu Fanna ce breadwinner familinta, duk a kanta suka yi depending. Allah sarki Fanna, 'yar albarka, Allah ci gaba da miki albarka. Samari kuwa ba ta kansu take ba. So da yawa in aka ɗebe su serving food and drinks a meeting ɗin alhazai masu ji da naira, in suka ganta sai sun nema su mata magana, amma saboda duk sanda ta tuna da past nata, ta tuna bata da budurci da kuma martaba, sai ta ji ba za ta iya ƙara yin soyayya ba, saboda definitely ran da aka gano gaskiya bata da budurci, za a guje ta, kuma abin da bata so kenan. Bature ya ce prevention is better than cure, sai sa tun farko ma bata sa kanta cikin soyayya ba. Daga wanda za ta musu ƙarya ta ce ta kusa aure, sai wanda za ta ce musu tana da aure. Zancen mafarki kuwa har yau bata daina ba, kusan kullum sai ta yi mafarkin mutumin da ya yi rapin nata, wai ya dawo zai sake rapin nata. Mami kullum ke kamin nata in ta yi mafarkin, ranar da mami bata kusa, haka za ta riga kuka tana bari har wayewan garin Allah. Allah sarki. Karfe 2 na yamma, daidai lokacin tashin Fanna daga aiki kenan, kafin ta tsari Napep ta dawo gida kuma 2:30 PM yayi. Tana shigowa gida, Aiman da ke carafke tsakar gida ta soma mata oyoyo. Oyoyo ya Fanna, cewar Aiman da ke da shekara 8. Baki kan masha Allah. Oyoyo Aiman, cewar Fanna tare da hagin nata. Ina sweet ina ya Fanna? La, kin ga yau na mance ban siyo miki ba. Insha Allah zan siyo miki gobe, yi haƙuri kin ji? Ai da ma haka kike cewa kullum, inda saurayinki ne ai bara ki mance ba, cewar Aiman tana gunaguni. Ya salam. Fanna ta zaro ido. Ban hana ki maganan saurayi ba? Ni na rasa ina kike jin wannan zancen. Sai kin tambaya ne ya Fanna, cewar Afra da ta fito daga ɗaki. Wannan maras kunyan kuma, ai wallahi ya Afra, ko ki yi shiru ko in faɗa wa ya Fanna batun wancan saurayin da ya zo wajen ki ɗazu da mami batta gida. Kai Afra ta dafe banza, kin riga kin faɗa matan kuma. Wallahi ki sani baran sake baki chocolates ba in ya kawo min. Wait. Afra, saurayi kika soma kawowa gida ba da sani na ba? Cewar Fanna in a serious tone. Ya Afra fa ba saurayi na bane, munafircin wannan munafukan ne. Ibrahim ne fa, classmate ina na secondary school. Meaning, Afra ba wai zan hana ki yin samari bane. Kawai be careful, kar ki yarda da maza so easily, za su kai ki ne su baro ki. Insha Allah ya Fanna, I'm very vigilant. Cikin wannan shiri namu mai suna Labarin Kirkira, wanda channel ɗin One Arewa YouTube ke kawo. Idan mai sauraro bai manta ba,
gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa ya Afra, ko ba saurayi na bane, munafurcin wannan munafukan ne. Ibrahim ne fa, classmate ina na secondary school? Meaning, Afra, ba wai zan hana ki yin samari bane. Kawai be careful, kar ki yarda da maza so easily. Ga su kai ki ne su baro ki. Insha Allah ya Fanna, I'm very vigilant. 6 hours later, Mami da su Fanna ne zaune a ɗakinsu suna ɗan taɓa hira. Fanna, na ce wannan karan sai an kai har ƙarshen wata za a biya ku ne? Mami, ta amsa da fara'arta. Wani abu ne? Fanna Habibti, na san kina mana sosai. In ba ke ba, familin nan will have been dead by now. Mun gode sosai. Allah ya ci gaba da miki albarka ya kuma ƙara buɗe. Amin mami, don Allah ki daina min godiya. You guys deserve all this I'm doing for you. We are all family. Kina buƙatan kuɗi ne? Kamar nawa? San samu 2,000. Kin ga maman sai ta katse ta. Mami, ba sai kin yin bayanin me zaki da kuɗin ba. Nan ta ciro wallet nata ta irga 4,000. Gashi jiya mun samu an kai mu wani meeting da aka yi na commissioners, so an biya mu kuɗi. Nan ga 4,000 naira. Zai miki aiko? Fanna, 2,000 ma ya ishe ni. Dan Allah ki riƙe sauran, ke ma kina da buƙatun ki aiko? Mami, dan Allah ki amshi. Ai ni na baki. Hannu mami ta buɗe ta sa mata kuɗin ciki. Na gode Habibti, Allah miki albarka ya kuma ƙara buɗe. Amin mami, na gode da addu'arki. Jazakillahu khairan. Bari in yi sallah in kwanta, don ƙarfe 7 zan fita aiki. Akwai mitin da za a yi, za mu je mu yi salin ɗin abinci can. To, ki huta gajiya, ni ma bari in je in samu babanku. Sai da safe, a tare Afra da Aiman da Fanna duk suka ce Allah ba mu alkhairi. Sannan mami ta fice. Bayan ta amsa da amin, kar ku manta ku yi addu'a kun ji? Ya Fanna, zan dan samu 200 kati ne, cewar Afra tana boye fuskarta. Yar murmushi Fanna ta yi, saboda ki samu na kiran samari ba. Haba dan Allah ya Fanna, wallahi a'a. To Allah kai mu gobe, zan baki. Kwanan nan bana spending much muku. Ku yi haƙuri, tara kuɗi nake. Afra ina son kai baba asibiti, kin dai sanya jikin nasa yake. Kai Afra ta gyada, da alamu ta sani sosai. Mun gode sosai ya Fanna, Allah ƙara buɗe. Da amsar amin suka kashe wuta suka kwanta. A ɗan side ɗin Anas, sosai Anas ya ƙara kyau, fari da fresh. Shekaru sun ƙaru, ya zama cikakken saurayi yanzu mai shekaru 23 a duniya. Bayan namiji yake, ya ɗan ƙara ƙauri kaɗan kan tsirancinsa wanda ya sake fito da kyansa. Sai dai kamar hali na nan na shaye-shaye, duk da cewar har a yau Abu da Ummi ba su san yana yi ba. Duk wanda ya ji an ce Anas na shaye-shaye ba zai ma yarda ba, saboda irin hankalin da yake nuna wa mutane. Kolinsa a ɓoye yake. A da sai in yayi mafarkin ummini ko na yarinyar da ya rafin yake sha, amma ban da yanzu. Haka kawai in ya rasa abin yi zai kurɓi abinsa. Allah ya shirya. A wannan shekaran ya gama makarantarsa na London. Tun tafiyarsa bai dawo gida ba, sanda ya ƙara shekaru 5 ɗin nan cur. Cikin ikon Allah kuwa ya fito da excellent result. School nasu sun yi da shi ya soma musu aiki don iya zanen Anas as an architecture. Amma sam ya ƙi saboda son cika burinsa na karyawa mata zukatunsu. Ya fi son ya yi da matan Najeriya kamar sa, ba tsinannun turawa ba. Amal tasa ta girma sosai, shekarunta a yanzu 13. Ba abin da ya raba ta da Anas
kyau kawai ya ɗara ta da kaɗan. Amal an ɗan soma wayo, amma har yanzu halin autanta na nan da kuma rashin kunya da rashin shiri da Shatima. Shatima har yau bai san ya girma ba, shekarunsa 21 da abu a kai, amma hakan bai hana sa fafiro Fanna da gudu in ta masa rashin kunya ba. Cat and dog Ummi ke ce musu. Anas kuwa sai dai in bai gida. Sarai fa ya san Amal ce da laifi, amma hakan zai ba ta gaskiya ya ba wa Shatima laifi. Sai in sun keɓe yake ba su haƙuri. Sosai Anas yaya ne mai hankali, yana kula da ƙannansa ba kamar da ba, kuma yanzu in yana cikin familinsa yana murmushi da walwala sosai. Sai dai in yana tare da Amal ne yake dariyan da har za a ga fararen haƙwaransa tas. Su Bana da Kashin ma suna nan sun buɗe 'yar sana'a tare, an alhamdulillah Allah na sa musu albarka. Shatima kuwa ya sa son jiki a gaba, sam baya son yin abu wa kansa, ya yi depending da abu kawai, kwas yanzu masha Allah abu arziki sai bunƙasa yake. Tunanin komawa Maiduguri ma yake, sai dai har yanzu nothing is certain yet. A yanzu haka Anas yana garin Maiduguri, ya zo neman aiki, kwanansa 3 kenan. Yau yake da shirin fara fita neman aiki, Allah ba da sa'a. Construction industries ya soma bi, sai dai yawancinsu sai su ce ba su ɗeban masu aiki yanzu, ya dawo bayan wasu 'yan watanni. Duk da kyan result nasa kuwa, haka ya gama yawo a ranar farko bai samu aiki ba. Ranar ta biyu ma sintin haka ya jera kusan sati yana neman aiki kaf babu, har ya yi giving up. Kan Monday zai koma Bama, zai huta yanzu a weekends a gidan shaman da ya sauka. Yana kwance a guest room kan gado, iPhone nasa ya yi ringing, yana kai dubansa ya ga My Angel, Amal kenan. Da murmushi kan fuskarsa ya ɗauka. My Angel ya faɗi. Na'am ya Anas dina, ina wuni? Lafiya kalau Angel, ya kike a school? Lafiya kalau ya Anas. Yaushe za ka dawo? Baka samu aikin bane har yanzu? Ban samu ba My Angel, ina kan nema har yanzu, amma nake ga Monday zan dawo. Kina sa ni cikin addu'o'inki kuwa? Sosai ya Anas, yanzu ma da na idar da sallah sanda na saka ka a ciki. Yawa My Angel, ya Ummito, lafiyar ta kalau ya Anas, kaga ya Shatima ɗazu ya mare ni, ta faɗi kamar za ta yi kuka. Yana kishingiɗe, jin Amal ta ce Shatima ya buge ta, ya sa ya zauna tare da zaro blue eyes nasa. Ya mare ki? A dalilin ne? Wallahi ba abin da na masa ya Anas, kawai fa don abokanayensa sun zo ya ce in gaishe su, ni kuma niki saboda haƙuri na ciwo. Shine bayan da suka tafi ya mare ni a bayana wajen har yayi pink. Sarai ya san Amal da rashin kunya, daga ji bakin gaishe da abokan nasa kaɗai ta yi ba, in aka bibiya hala har tsagin su mata yi. To yi haƙuri Angel, yanzu zan kira sa tsitsin lesa, in na dawo kuma zan rama miki. Yawwa ya Anas, bye. Din ta kashe. Komawa ya kwanta tare da zira wasilin ido yana murmushi wa kansa. Daidai lokacin wayarsa ta yi ƙara, yana kai dubansa ya ga number ke kira. Zuwa wa screen ɗin ido yayi, yana nazarin wace ce. Can ya ce wannan number Mino ce. Sanda ya kusa tsinkewa sannan ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Wata murya ce mai zaƙin gaske ya soma magana a hankali, duk da cewar cikin tashin hankali kuwa take. Haba don Allah blue eyes, me na yi kuma wannan karan? Tun jiya nake ta trying number ka, sai kana gani ignoring ina kawai kake. To na yi,
za ki iya yin wani abu ne? Ga tsauye ba ta amsa. A'a, don Allah Blue Eyes, kar mu yi haka da kai. I'm sorry. I love you. Mino, no more of that. We are done. Kar ki sake kira na. Please. Ko kin ƙara ma, bari ɗauka ba. Karab ya katsa wayar. Kafin ya ajiye ta, ta soma kira again. Sa namban nata yayi a call divert tare da sakar da murmushi haƙwaran samansa suka bayyana. 7 of 100 kenan. Ya cije light red lips nasa, ma'ana cikin mata 100 da ya ɗau alwashin zai karya musu zuciya, ya ci nasara kan guda 7. Wannan ma tun kafin ya samu aiki ya zama biloniya kenan. Washe gari, kasancewar yau Asabar, bayan Anas ya yi wanka, ya yi breakfast, ya yi shirinsa na kullum, t-shirt da pencil trouser, ya faffeshe da turare tare da taje gashin kansa, ya yi styling nasa mai kyau, sannan ya rataye jakar laptop nasa da credentials nasa ke ciki. Don fitan ganin gari zai yi tun da Monday zai koma Bama. Tafiya yake cikin anguwar Old GRA yana ɗan kalle-kalle yadda kowa yake aikin gabansa. Can ya ga mutane sun taru ɗaya sai hayaniya ke tashi wajen. A hankali ya taka zuwa wajen shi ma don ganin me ke faruwa. Yawancin architects ne a wajen, sai dai masu construction kuma zane ne babba a gabansu. Sai musu suke sun rasa gane ya za su gudanar da aiki. Daga wasu gefe kuwa wani dattijo ne zai yi irin shekaru 65 ɗin nan, ya yi tagumi ya zuba musu ido suna ta shirme. Kallo ɗaya Anas ya yi wa zanen wajen ya gano zanen babban gini ne, ko irin company ko industry haka. Da ya sake kallo kuwa sai ya gano matsalar da suka samu wajen zanen. Murmushi ya yi sannan ya yi gyaran murya. May I interrupt? Ya ce da su. Tas kowa wajen ya juya yana kallonsa. Wasu suna admiring kyansa, wasu kuma mamakin blue eyes nasa suke. Ko dai bature ne, amma kuma farinsa bai fi na turawa ba. Tofa. Na zaunen ne ya ce, show please, tare da miƙa ma Anas paper. Dattijon kuwa har yanzu na zaune yana kallon su. Amsar pencil da cleaner Anas ya dan goge wani waje a zanen, ya gyara daga ƙasa sannan ya yi haka ma daga sama. Yana gamawa ya juye fefan yana kallon babban nasu na zaunen. Bayan ya dan kalla aiko sai ga abin da suke son cirowa din ya fito. Building thing is in perfect position. Wow, ya exclaiming. Saurayi, you are incredible. Ku tafawa wannan saurayi please. Nan take duk mutanen wajen suka ɗiba da tafi suna hailing ɗin Anas. Dattijon da ke zaune ne ya taso da karar tafiyarsa irin na gayu mai kan gold ɗin nan. Ya iso wajen a hankali cikin muryar manyanta ya ce, me ke faruwa a nan? Babban na zaunen ne ya juya da fefan yana nuna masa. Gashi Mr. Muhammad, toilet da ake bukata a last floor din ya fita. Building din is in perfect position yanzu. Kai Mr. Muhammad ya gyada a hankali. Good, ya ce. Babban na zaunen ya ci gaba da cewa wani saurayi ne a nan yanzu ya gyara yana zuwa kawai ya amshi fefan ya dan yi goge-goge kawai ya fitar. He must be a genius. Ina kake ne? Yana dubawa kuwa sai ba Anas har ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. YouTube, Mr. Muhammad ya nuna yaran aikinsa guda biyu. Ku bisa ku kira min shi. A fefan suka a guje suka yi inda Anas ya bi. Suna gudu suna bin sa. Can suka gansa ya sai da taxi zai shiga. Hey, bawan Allah, ka tsaya. San bai ji su ba, gashi ba su san sunansa ba. Can ɗayan ya ce, ne blue eyes. Da ƙarfi cak Anas ya tsaya.
ya juya yana kallon inda ya jiyo kira. Ba da jimawa ba suka iske sa, hannu ɗayan ya miƙa masa suka gaisa. I'm Kacalla, wannan kowa kana ne Yunus. Mu ne wanda kai saving building drawing namu yanzu. Thank you. Oh, Anas ya ɗan yi murmushi. That was nothing. Kar ku damu. Ya juya zai shiga taxin. Yunus ya tsaida shi. Don Allah dan yi haƙuri ka tsaya. Boss na wajen aikinmu ne CEO Influence Enterprises, babban kamfanin da ke Maiduguri, ke son maka magana. Zaro blue eyes nasa ya yi. Me? Ya nuna kansa cike da mamaki. Kacalla ya ce, You did what muka kasa yi duka. For that yana so ya maka godiya. And I'm very sure zai yi honoring naka saboda Mr. Muhammad mutum ne mai kirki. Jama'a masu sauraron mu, anan damu dakata cikin shirin namu din. Domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing din channel ɗinmu One Arewa YouTube. Ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com domin jin labarai, siyasa, al'amuran yau da kullum, da labarin wasanni da wasu novels. Mun gode. Tana tare da ni, wadda ni ne bitar rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa. Zaro blue eyes nasa yayi. Ni? Ya nuna kansa cike da mamaki. Kacalla ya ce, You did what mu muka kasa yi. Duka for that yana so ya maka godiya. And I'm very sure zai yi honoring naka saboda Mr. Muhammad mutum ne mai kirki. Okay, Anas ya ce, har yanzu ji yake kamar a mafarki. Wai CEO Flames Enterprises ke son masa godiya? Sosai ya san Enterprises din, kullum cikin news sai an yi maganin Enterprise din, yadda suke successful. Shi ko da yake neman aiki ma bai leƙa can ba. A tunaninsa ma ba za su kalle sa ba, balle su ɗauke sa. Kacalla ne ya katse masa tunani. Blue eyes baka ce komai ba. Ɗan murmushi Anas ya yi. You can call me Anas. Sunana Anas. Kacalla ya ce, Wow, suna mai daɗi. But still I prefer blue eyes. Sorry to ask, musulmi ne kai? Kallonsa Anas ya tsaya yi. Daman ina kamar da Christians ne? Ya tambayi kansa. Ganin Anas bai amsa sa ba, ya sa ya gyara zancen nasa. Don't feel offended please. Ba wai kamin kalan arne bane, kawai your eyes. Ya nuna idanun Anas da yatsa. Na ɗau bature ne kai. Sosai Anas ya yi murmushi. To, ai ban kai su fari ba, ya ce. Na sani, ko irin Black Americans din nan ne kai. To, ka kwantar da hankalinka. Ni nan da kake gani na Kanuri ne daga Bama. Dangina kaf ba Christians. Kacalla da Yunus suka fara faɗi a tare suna gyaɗa kai. Ikon Allah, cewar Yunus. Kanuri amma zalla? Baka haɗa da wani yare ba? To fa an taɓo gogon namu. Yawashi ya kira yaren Ummini, amma yayi iya da su. Dole ya faɗa musu ko za su bar kallon da suke masa. Sai zai ce mahaifiyata, sai ya gagara don ko da wasa bai san irin Ummimi da sunan mahaifiyarsa. Shi Ummi ya sani mamansa ba Ummimi ba. Ganin sun zura masa ido yasa kawai ya ce mahaifiyata Shuwa Arab ce, mahaifina ne Kanuri. Aiko da alama. Cewar Kacalla, sai sa kake da kyau haka, masha Allah. To blue eyes, mu je boss namu na son ganin ka.
Sallamar mai taxi din yayi, sannan ya bi su har gaban Mr. Muhammad suka kaisa. Mr. Muhammad gashi nan, suna faɗin haka suka ja da baya, duk suka bar wajen. Ya rage daga Anas sai Mr. Muhammad. Morning sir, Anas ya gaishe sa tare da durƙushewa har ƙasa. Mutumin bai amsa ba, illa kallon Anas da yake, har Anas ya shiga tsoro daga bisani. Mr. Muhammad ya ce, Morning boy, get up please. Nan Anas ya miƙe yana kallon ƙasa. I will first of all like to thank you for saving my men and company in all. Anas na murmushin dole ya ce, ba komai sa, don't make an issue out of it. Cike da mamaki Mr. Muhammad ke kallon Anas, jin yayi Hausa. Kana jin Hausa kenan? Ya tambaye sa. Mamakin irin tambayan Anas ke, wai da gaske aka gansa bara a ɗau yana jin Hausa bane? Dole ya sayi black lens, dole ya sa black lens a ƙwayan idansa. Sosai ina ji sa, dan nan ne ni ai, Kanuri nake daga Bama. Sanda idan ɗan dattijan ya warwaru. Kai ɗan? Ya tambaya in disbelief. Esa. Kafin Muhammad ya sake wata maganar, Anas ya ce, na san you must be wondering ya nake da blue eyes haka. To, haka aka haife ni, amma ɗan nan ne ni, kuma musulmi ne ni. My name is Anas Ibrahim Fauzi. Kai Mr. Muhammad ya gyada, alaman ya yarda. To, masha Allah Mr. Fauzi, kana da kyau, tabarakallah. Murmushi Anas ya masa, na gode sa. Kana kira na da baba. I once had a son as you. Sai kuma mood nasa ya canza. Nan Anas ya gano rasuwa ɗan nasa yayi kenan. I'm sorry sir. I mean baba. Ba komai Mr. Fauzi. European crash ne ya same mu time da zamu je hutu Paris, ni da ɗana Sultan da matata. Sai kuma da iyayena. Bayan jirgin yayi crashing, a take duk suka rasu. Ni kaɗai na yi surviving a family na. Duk da ni ma na ji ciwo sosai, a sanadin haka na rasa ƙafata na hagu. An yi aiki sosai amma ina ya ƙi gyaruwa, sai sa kaga ina tafiya da stick sanda. Tausayin bawan Allah nan Anas ya ji ya kama sa. Sarai ya san how it feels to be alone, not to have a family. Shi ummini kawai suka rasa, amma rayuwarsu ta taɓarɓare, balle shi nasa da ya rasa komai. I'm so sorry baba, Allah ya ji kansu da rahama. Amin Mr. Fauzi. Sai dai ana nema na a wani mitin yau. Gashi har ya ɗaga hannunsa ya kalli agogon hannunsa. 8:30 yayi. Ba komai baba, I will sit here in jira ka. It's my honor meeting with you. Na sha ganin ka a news. You are such a successful man. Murmushi kaɗan Mr. Muhammad ya yi. Let's go. Cike da rashin fahimta Anas ya ce, excuse me? Let's go to the meeting together. Blue eyes nasa ya zaro. Baba, thank you for the offer, but I'm not invited. Kar in je a kore ni. Ha ha ha. Mr. Muhammad ya yi dariyan manya. Not in kana side ɗina. So let's go. Kai Anas ya gyada masa. Waya Mr. Muhammad ya yi ba da jimawa ba, wata Prado 2016. Baka ta sha wanki har kamar miro jikinta yake. Ya zo ya yi parking a gabansu. Fitowa wani ya yi daga gaba ya buɗe ƙofar baya. Hannu Mr. Muhammad ya nuna wa Anas da nufin ya shiga. A sanyaye ya shiga tare da riƙe jakar laptop nasa da ya rataya a kafaɗarsa kan cinyarsa. Bayan shigansa Mr. Muhammad ma ya shiga. Hankali driver ya soma tuki. Ba su tsaya ko ina ba sai wata babban conference hall. Tun fitowarsu daga mota, mutane suka soma layi jiran su gaisa da Mr. Muhammad. Mamaki ne ya cika Anas. Mutane kamar su cinye Mr. Muhammad, wasu kuwa tambaya suke ko waye Anas. Amsar da yake basu ne yasa Anas shocking. Wai, he is my son. Wajen VIP
aka zaunar da Mr. Muhammad, shi ma Anas ya samu kujera a gefen sabon babansa. Tambayoyi sosai Mr. Muhammad ya rika yi ma Anas kan ina ya yi karatu, shekarunsa nawa, tambayoyi dai turum. Daga ƙarshe ya buƙaci Anas da ya nuna masa sivinsa don ya gani. Allah ya so Anas kullum yana yawo da shi, nan ya ciro yana masa presenting. Fanna, kiran boss na wajen aikinsu. Yes boss, ta faɗi bayan ta iso. Ga can tebul na VIP, Mr. Muhammad ne, CO in Flames Enterprises. Ido Fanna ta zaro tare da kewayowa tana kallonsa. Ba shakka tana ganinsa a news. Kaf Maiduguri ba wanda ya kai sa kuɗi. Kin ga saboda kin fi sauran 'yan uwanki fasali, yasa ke zan ba wa chance din nan ki je ki yi serving nasa drinks da shi da saurayin gefensa. Duk da cewar yau na so maganinsa, na ji an ce wai Mr. Muhammad da bakinsa ya ce ɗansa ne. Kin ga ko sai ki je ki ɗan tatso mana su, ki yi amfani da kyanki ki ja attention na ɗan nasa. Fuska Fanna ta ɗaure, ko juyawa ma ta kalli saurayin da aka ce ɗan Mr. Muhammad ɗin bata yi ba. Ya Suleiman, wai me yasa kake magana haka ne? Ni ka ma ɓata min rai, na fasa kai musu, ga su Asma'u ka kira su kai musu. Haba Fannai, ke baki san wasa bane? Ai wasa nake miki. Ungo ga plate nasu na shirya, yi haƙuri ki kai musu. Kallo ta watsa masa, sannan ta ɗaga ta fishe. Murmushi ya yi, haka suke cikin faɗa kullum shi da Fanna sarai. Ya san bata da interest cikin samari, shi kuwa ya ta neman tsokanarta. In aka ajiye wannan a gefe kuwa, shi da Fanna suna shiri sosai, tamkar sistansa ya ɗauke ta. Shi ne ɗan mai coffee shop na wajen aikin su Fannan. Saboda haka duk wani aikin da ake yi shi ke ba da orders. Tun da Fanna ta soma tafiya zuwa tebul na Mr. Muhammad don kai musu drinks da ɗansa ba ta ɗaga kai ba. Kanta a ƙasa tana isa tebul ɗin ta gaishe da Mr. Muhammad da fara'arsa ya amsa, sannan ta ajiye mishi cup nasa. Ta miƙa hannu ta ajiye wa Anas nasa shi ma. A yayin da yake answering call, ko daga ido ya kalli wace ce ma bai yi ba, kawai thanks ya ce. Fanna ita ma da kanta ke ƙasa bata daga kai ta kalle sa ba, kawai dai ta san waya yake. Ta juya za ta tafi kenan, Mr. Muhammad ya kira ta da waitress. Check ta juyo, yes sir, take this away, ya nuna cup na gaban Anas da ke kan wayar. Har yanzu ko kallon direction nasu bai yi ba. Ki kawo masa irin nawa. Okay, ta ce, sannan ta ɗago tana juyawa. Daga Asma'u sai kuma gashi kan plate nata akwai irin na Mr. Muhammad. Nan ta ɗaga ta aza kan tebul ɗin. Here you go sir, ta ce, sannan ta juya za ta tafi. Dakatar da ita ya yi, sannan ya zira hannu a aljihu ya ciro bundle na 500 ya miƙa mata. Gashi ko, mun gode. Fanna ta sha jin ana cewa Mr. Muhammad na da kyauta, bai taɓa tabbatar da hakan ba sai yau. Jama'a masu sauraron mu, anan damu dakata cikin shirin namu nan. Domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu One Arewa YouTube, ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com domin muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da ni, wadda ni mai bitar rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa Fanna ta sha ji ana cewa Mr. Muhammad na da kyauta, ba taɓa tabbatar da hakan ba sai yau. Amma amsa ta yi hannu biyu ta masa godiya. Ba komai, wannan naki ne, ba wai na baki bane ki je ki kai wa boss naki. Wancan na zuwa daban ne, keep this. Murmushi take sosai. Thank you sir.
nan ta fice. Daidai lokacin Anas ke katse wayar da yake yi tare da kewayowa. Kai da waye ne? Ni da Abu ne, mahaifina, ya amsa ta takaice. Okay, gashi an canzo maka tunda you are allergic to wancan flavor. Thank you, ya ce. Gashi ban samu na bata haƙuri ba, na sa ta yi sufu 2. Ba komai, don't worry. A tare suka sa cup nasu a baki, suka ɗanyi sipping, sannan suka mayar suka ajiye. So, Mr. Fauzi, na credentials naka, you have such an excellent result. I'm ready to offer you a job at Flames Enterprises as my personal assistant, that is PA, akan albashi 500 da kuma weekly allowances na 5,000 kowane sati for a start kenan. In har naga ka iya aiki kana kiyaye komai kuma na ji daɗin aiki da kai, there will be additional salary for you. So, will you accept my offer? Anas ji yake kamar a mafarki. Albashi 500? Yes baba, na gode sosai. Insha Allah za ka same ni mai kiyaye duk wani dokokin da ka kafa min. This is amazing. Na gode sosai. Yau sati na a nan Maiduguri ina neman aiki ban samu ba. Sai gashi ka bani wanda ban taba zaton zan samu irinsa ba. I can't wait in kira Abu in sanar da shi. Na gode sosai baba, Allah ya saka maka da alkhairi. Kallonsa Mr. Muhammad yake yana murmushi. He made Anas happy. Kawai tunawa yake da ɗansa. Hello Abu, cewar Anas ta waya. Anas, babana, ya kake? Lafiya Abu, I have a surprise for you. To ina ji babana. Na samu aiki, Anas ya exclaiming. Ah, to, alhamdulillah. A ina haka? A Flames Enterprises Abu, kuma as personal assistant na CEO wajen. Wai, kana nufin Alhaji Muhammad? Abu ya tambaya cike da mamaki. Shi Abu, salary na 500,000 da weekly allowances na 5,000. Kai, babana na maka murna. Bari in faɗa wa ummi, sai addu'a take ta maka. A'a, bari Abu, I will call her da kaina. Bana son Amal ta san she is not the first person I call to tell her. Abu ya yi exclaiming. Kai da wannan yar takan. Murmushi Anas ya yi. Aikan Abu, ina karɓar first salary na shopping zan kai Ama. To, Allah maka albarka Anas, ya ci gaba da buɗi. Congratulations once more. Thank you Abu, sai mun sake magana. So yanzu zaka shigo Monday din still? Zan shigo saboda in ɗebi kayayyaki na. I have until next week in yi resuming office. Okay to, yayi kyau, well done. A haka suka yi sallama. Anas na cikin sacin ɗin contact na Amal, wayarsa ta soma ƙara. Number ke kira. Bayan ya ɗan zura wa numban ido, ya gano Tima ce. Murmushi ya yi sannan ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Hello, angelic blue eyes, cewar budurwar. Yes, ya amsa ba tare da ya nuna damuwa ba. Blue eyes, faɗa muke ne? Tun jiya nake expecting call naka, shiru. I have far more important stuff to attend to than you, Tima. Har tsakiyar kanta ta jiyo wannan zagi, amma ta danna zuciyarta. Blue eyes, dama so nake in sani ko you are free zuwa anjima da yamma. Ina son mu fita ne, like a date. What are you implying, Tima? Kina nufin ni ban san abin da ya kamata ba, sai ke ce zaki bani time da za mu fita date da ke? Ya faɗa a tsawace. Blue eyes, please calm down. Ba abin da nake nufi ba kenan. Na ji ka ce gobe za ku koma Bama. I want to spend some time with you kafin ka tafi. Ya saki numfashi tare da jawo kaɗan daga cikin gashin kansa yana wasa da shi da wata murmushin mugunta a fuskarsa.
ni kuma bana son. Kin san me, Tima? Let's just end it. Bana son ki anymore. Let's break up. We are done. Karki sake kira na. Ko kin kira barin dauka ba. Blue eyes bata ƙara maganar ba ya katse. Nan take ta sake kira. Kalan abin da ya mamino ya mata. 8 of 100. Ya murmusa sosai, wanda ya mugun ƙara masa kyau. Amal nasa ya kira, ya faɗa mata ya samu aiki. Tsalle ta rika dakawa, aka suka sha hira, sannan ya ce ta kai wa Ummi wayar. Sosai Ummi ta taya sa murna. Shatima ne ƙarshe ya kira, ya faɗa masa aikin da ya samu. Sosai Shatima uwar son jiki ya masa murna. At long last zai so jin daɗi, don ya san halin Anas bai iya rowa ba, in ba wai da gangan zai yi ba. Mutum ne mai kyauta, amma fa ma wanda ya ga dama. Da misalin karfe 3:30 na yamma, Fanna ta dawo gida da ledoji manya-manya a hannunta. Siyayya ta mafamilinta sosai. Mami da Afra da kuma Aiman duk suna tsaye tsakar gida, hankali a tashe. A tunaninsu ko wani abu ya samu Fanna, saboda duk sanda za ta je wani guri tana kiran Mami ta sanar da ita, wanda yau bata yi ba. Tana shigowa, Mami ta yi kanta tare da rungumota. Fanna, ina kika je haka? You made us worried and sick. Gashi na ta kiran wayarki a kashe. Wallahi gem na ta yi sai da ta mutu. Ku barta da hankalinku please. Insha Allah ba abin da zai same ni. Kasuwa na wuce na dan mana siyayya. Nan Afra da Aiman suka kariso tare da karɓar ledojin akan tabarma suka zauna tare da zazzage kayayyakin. Kitchen utensils ne, food items, sai da sweets da chocolates, da kuma atamfofi guda 4 masu kyan gaske, sai da shadda guda 2, sai sauran ƙananan abubuwa irin su tissue, toothpick da sauransu. Fanna, ina kika samu kuɗi haka? Ko har an biya ku albashin ne? Ko kaɗan Mami, ina mitin da na faɗa muku za a kai mun sabin ɗinsu yau. Mami ta gyaɗa kai. Ashe har da Alhaji Muhammad, CO in Flames Enterprises. Haba ke, cewar Mami. Ya Fanna, kaf Maiduguri fa ba wanda ya kai shi kuɗi, cewar Afra. Ya Afra shine wanda muke gani a news din nan, wanda yawanci mukan kallon shi? Aiman ta tambayi Afra. Shi Afra, ta amsa ta taƙaice. To, shi da ɗansa suka je, ni aka ce na kai musu drinks nasu. Bayan na kai, nake ga sai ɗan nasa ya ce baya shan flavor drink ɗin baban nasa. Baban nasa ya kira ni na canzo masa. Na zo tafiya kawai Alhaji Muhammad ɗin ya kira ni ya miƙa min bandar na 500 kyauta. Bayan da aka ƙara mitin ɗin kuma, da muka raba kuɗin da aka bamu, na tashi da 10,000 albashi na wata. Ga kuma 50,000. Daga can na wuce kasuwa na mana dan siyayyan dududu kayan 30,000 ne a nan. Aiman mathematician har an buga lissafi. Sauran miki 30,000 kenan. Kallon ta Fanna ta yi tana murmushi. Well done, ashe surutun nan naki ba a banza bane, tunda kin iya maths haka. Maths din primary 3 ba, cewar Afra tana duba zannuwa. Aiman za ta yi magana, Afra ta ce, ya Fanna, wannan zannuwan fa namu ne biyu na Mami ta zaba a ciki, guda 2 iri daya kuma naki da Aiman. Haba ya Fanna, me na siya min turmin zani iri daya da wannan maras kunya? Yo, ke din ma an ce miki ina son yin anko da ke ne? Ya Fanna, mun gode, sai dai har yanzu ban ga sweet dina ba, cewar Aiman.
Nan Fanna ta buɗo jakarta ta ciro packet na sweet. Ungo wannan duka naki ne, in kika raba wa 'yan ajinku kuma ni ba ruwana. Amsa ta yi tana tsalle. Na gode ya Fanna, ai ko ya Afra ma barin bata ba, balle 'yan ajinmu masu kwaɗayin nan. Wallahi falmatan nan har ƙwaina san da ta ci ranar. Zani biyu iri ɗayan ta ɗau ɗaya ta shige ɗakinsu da shi. Ke dawo nan, waye ce miki ɗauka? Cewar Afra. Jan ɗayan ta yi, ita ma ta ruga ta bi Aiman. Cat and dog kenan. Fanna, Allah miki albarka, Allah ya ƙara miki buɗi, ya ci gaba da ƙare mana ke. Mun gode matuƙa da ɗawainiyar da kike mana, duk da kuwa ba responsibility ki ba ne. Wannan aiki na ne da babanku, amma kina yi, ki haƙuri. Hannunta Fanna ta riƙe biyu cikin nata. Amin, na gode da addu'ar kimani, amma don Allah ki daina min godiya. Ba godiya tsakanina da kuma ne. Na ware 20,000 cikin kuɗin. Gobe sai ki kai baba asibiti a duba shi, ko magani a basa, tunda ba za mu iya affording aikin da za a masa ba. To Fanna, sani da ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Amin ta ce, bari in je in samu su Afra ciki. Ki ɗau zannuwa 2 a nan, shaddodin kuma na baba ne. To mun gode sannu. Fanna na shigowa ɗaki ta samu Afra da Aiman sai dambe suke, da ƙyar ta raba su. Zani dai ga su iri ɗaya, amma a haka ma sai an yi faɗa. Bayan ta raba su, ta kori Aiman da wayo, in ba haka ba sun hau wasan habaici kenan. Ana kawo wuta ta haɗa wayarta a caji, kayayyakinta na cikin wardrobe take shiryawa, a yayin da Afra ke kishingiɗe kan gado tana game a wayarta. Can ta nisanta, sannan ta kira Fanna. Ya Fanna. Na'am ya Afra, menene kuma yanzu? Cewar Fanna tana ninke kayayyakinta. Kika ce ɗazu kin ga Alhaji Muhammad? Kai Fanna ta gyada ba tare da ta kalle ta ba. Ok, da ɗansa kuma kika ce suka je wajen? Afra ta faɗi kalma daidai. Barin abin da take yi ta yi, ta jiyo ta kalli Afra. What are you implying? Ɗan dariya Afra ta yi, guilty conscious. Ni ban ce komai ba, kawai cewa ne kin ga ɗan Alhaji Muhammad. Nope, ni ban gansa ba. Fanna ta bata taƙaitaccen amsa. Wow, yau mai hana mutane ƙarya ke yi. Hilarious, cewar Afra tana mocking smile. Kuma sai aka ce miki ƙarya nake? Allah, ban ga ɗan nasa ba. To, ikon Allah. Kuma ke fa kika kai musu drinks nasu, ko ɗan haɗewarsa ya sa baki gansa ba? Ke wallahi Afra, surutan banza sun miki yawa. Ni ko zaki sa min wuka a wuya, ban san kalar fatarsa ba ma, balle in san ko kyakkyawa ne ko kuma mummuna. Muryarsa kawai na ji. Haba Afra ta daga tsalle tare da baro inda take, ta matso kusa da Fanna. Ya muryar tasa take ya Fanna? Faɗa min please. Kin san su yaran masu kuɗi muryar su daban take. Shiru Fanna ta yi, tana nazarin muryar Anas da suka dau ɗan Alhaji Muhammad ne. Well, ba hasada, muryarsa na da zaki, irin zaki ta mazan nan, and yana cracking hakan nan. Bari miki bayanin yadda zaki gane. Kin san muryar Lancelot na cikin season film Malin ba?
Kai Afra ta gyada sau 3. To haka muryarsa take, sai dai kamar za ta fi na wancan din ma daɗi. To kin ji matsamin na ci gaba da abin da ke gabana. Iye, har kin sa na fara imajinin wannan dan biloniyan. Na san definitely zai yi kyau. Sai sa hakan ma ba a nuna sa a news gudun kar 'yan mata su bisa. Kallo Fanna ta bita da shi. Kefa wallahi surutun banzanki sun yi yawa. Afra ta ja numfashi. Ya Fanna kenan. Kin san muryarsa? Minin kun yi magana kenan. Jama'a masu sauraron mu, anan damu dakata cikin shirin namu na domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, kai subscribing din channel ɗinmu One Arewa YouTube, ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com domin jin Jama'a masu sauraron mu, anan damu dakata cikin shirin namu na domin jin ci gaba cikin wannan shiri namu mai suna Labarin Kirkira, wanda channel din One Arewa YouTube ke kawo. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wanda ni Bita rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa. Kuma sai aka ce miki ƙarya nake? Allah ban ga ɗan nasa ba. To, ikon Allah. Ko fa ke kika kai musu drinks nasu? Ko dan haɗewarsa ne ya saka baki gansa ba? Ke wallahi Afra surutan banza sun miki yawa. Ni ko zaki sa min wuƙa a wuya, ban san kalar fatarsa ba. Balle in san ko kyakkyawa ne ko mummuna. Muryarsa kawai na ji. Haba, Afra ta rika tsalle tare da baro inda take, ta matso kusa da Fanna. Ya muryar tasa yake ya Fanna? Faɗa min please. Kin san su yaran masu kuɗi muryarsu ma daban take. Shiru Fanna ta yi, tana nazarin muryar Anas da suka ɗau ɗan Alhaji Muhammad ne. Well, ba hasada, muryarsa na da zaƙi, irin zaƙi ta mazan nan, an yana cracking hakan nan. Bari miki bayani yanda zaki gane. Kin san muryar Lancelot na cikin season film Malin? Kai Afra ta gyada sau 3. To, haka muryarsa take, sai dai kamar za ta fi na wancan ɗin ma daɗi. To, kin ji? Matsamin na ci gaba da abin da nake. Iye, har kin sa na fara imaginin wannan ɗan biloniyan. Na san definitely zai yi kyau, sai sa hakan ma ba a nuna sa a news gudun kar 'yan mata su bisa. Kallo Fanna ta bita da shi. Ke fa wallahi surutun banzanki sun yi yawa. Afra ta ja numfashi. Ya Fanna kenan. Kin san muryarsa? Minin kun yi magana kenan. Wai me ke damun ki ne? Bai yi magana ba. A cewar ki yaran da ubansu biloniya suna magana wa mutane anyhow ne? Ko kallo na ma bai yi ba da na ajiye masa drinks din, kamar yadda ni ma ban kalle sa ba. Thank you kawai na ji ya ce. Iye, amma da ya miki magana fa, za ki amsa? Amma da ya miki magana fa, za ki amsa? Ke ƙaniyarki, Afra kika sake min maganan wancan saurayin, ba ke ba kudin kati sai next month. Sai Afra ta yi, bata kuma ce komai ba. A haka Fanna ta samu ta gama haɗa kayayyakinta cikin wardrobe. 1 week later, Anas ne tsaye gaban dressing mirror a ɗakin da chairman ya basa. Yau zai soma zuwa office. He is feeling nervous sosai. Sanye yake da mint blue shirt
mai long sleeve da cufflinks, sai da jeans trousers. Simple shiri ne amma ya mugun amsarsa. He is looking way smart. Jakar laptop nasa ya ɗago ya sa laptop ɗin ciki da sauran takardu kaɗan, sannan ya sake kallon kansa a jikin madubi, sannan ya fice. Bayan ya karya ya wuce ofis. Yana isa gaban building ɗin da za a iya kira da mini skyscraper ya tsaya. Akalla floors za su yi 7 to 8. Dogon gini ne sosai wanda jikin bangon yake glass. Building ne babba. Bakin kofar an rubuta flames in capital letters. Wani button ya danna a kofar glass din ya budu. Yana shiga kofar ya yi scanning nasa bayan ya tabbatar baya dauke da makami, sannan wata kofar ta sake buduwa. Nan ne mutanen cikin ginin suka bayyana, maza da mata. Kowa sai aikin gabansa yake. Very organized. Wajen shiru ba hayaniya. Wajen da ya ga an rubuta reception ya karisa. Mace ce tsaye wajen, gabanta telefon ne da pack na pencils da biro, sai da files kuma. Tun kafin ya mata magana ta ce da shi hi, tana washe haƙwara. Ita a cewarta ta ga bature. Hello, ya gaishe ta back. I want you to direct me to Mr. Muhammad's office, the CEO. Okay, American's most handsome, ta ce da shi. What's your name? Anas Ibrahim Fauzi, ya amsa ta a takaice. Baki ta sake wangalau. Wai dama ba bature ba ne? Excuse me, I mean your name. Dan ba ta yarda musulmi ba ne. Yes, Anas Ibrahim Fauzi. Ko ke ma kin ɗau Joseph ko Andrew ne sunan nawa. My name is Anas, for goodness sake, ya faɗa a tsawace. I am sorry, Blue Eyes, ta faɗa tare da kashe masa ido. Tsuka ya ja tare da kawar da idanunsa daga kanta. Are you two having an appointment with the CEO? Ya san da zuwanka? What nonsense! Da in bai san da zuwa na ba, zan zo nan ne? Take me to your CEO, yayi demanding. Ba alamar dariya a tattare a fuskarsa. Me yasa yawancin kyawawan mutane ba su da hali ne? Cewar receptionist din a hankali. Ai kuwa Anas ya jiyo ta, harara ya watsa mata bayan ya dan yi dube-dube. Ta dan yi dube-duben da ta yi a system da ke gabanta ta ce, I am sorry Mr. Fauzi, it seems like ba sunanka a cikin waɗanda za su ga Mr. Muhammad yau. Maybe next time. Kin san wani abu? Tun da nake a duniya ban taɓa ganin senseless mutum kamar ki ba. Daidai lokacin elevator ya buɗe, Mr. Muhammad ya fito daga ciki. Taku ɗaiɗai kamar yadda ya saba yi, ya tako zuwa gaban su Anas. Cike da girmamawa, Anas ya gaishe sa. Ya Anas, me kake yi baka shigo ba har yanzu? I've been waiting for you. Baba, wannan receptionist din ce ta rike ni, wai barin shiga ganin ka ba. No sa ba haka. Katse ta Mr. Muhammad yayi, wai a ɓace. This should be the last time da zaki sake hana sa shigowa nan. He is Anas, my son. Copy that. Ya daka mata tsawa. Yes sir, my apologies please. You apologize to him, not me. Kallon Anas take yana mata murmushin mugunta. Mr. Fauzi, I am sorry. Harara ya watsa mata, sannan ya ce, apology accepted. Then Mr. Muhammad ya ja hannunsa. Come, let's go in nuna maka office naka. A floor na ƙarshe ya kai Anas, inda aka rubuta Mr. Fauzi a bakin ƙofar ɗakin. Office ne babba da split AC a ciki. Office kujeru ne manya guda biyu da tebur ɗaya. Akwai telefon da flat screen desk
desktop kan tebur ɗin, sai da notepad da pen da kuma pencil spark. Gefe guda kuwa fridge ne sai da plasma TV. This is your office. Inda abin da bai maka ba, let me know, sai a gyara. Godiya sosai Anas ya masa. Tun daga ranar Anas ya soma aiki. He is very punctual. Duk meetings da schedules na Mr. Muhammad shi yake managing. Kasancewar duk enterprise din ba architecture da ya kai Anas iya zane, duk sanda za a yi zanen project Anas ke yi. Wannan kenan. 5 months later, shakuwa ne mai ƙarfin gaske ya shiga tsakanin Anas da Mr. Muhammad. Ladabi da biyayya kam Anas ya iya. Duk wanda ya ji ana cewa Anas na shaye-shaye zai karyata zancen. Ba su taɓa samun matsala da Mr. Muhammad ba. Aikinsa duk yana yi mai kyau. Tun da ya yi joining enterprise ɗin, abubuwa suka sake improving fiye da da. Familin Anas a yanzu haka sun dawo Maiduguri da zama a unguwar New GRA. Kada farin gida Abu ya sai musu da taimakon Anas. Gida ne mansion ɗaki ko ta ina. Rayuwa kan alhamdulillah yanzu. An sa Amal a Ruby Springfield College. Shatima kuwa ya soma attending Unimed a inda yake karanta accounting. Anas ya yi introducing familinsa wa Mr. Muhammad, sosai suka shaƙu da juna. Sanin yadda Anas ke son Amal ya sa shi ma Mr. Muhammad yake son ta. Sanda suke tare, in su Amal sun yi hutu, kullum tana ofis wajen Mr. Muhammad da take kira da grandpa. Wane family haka suka zama. A birthday Anas, Mr. Muhammad ya ba ta sabuwar mota fil cikin leda irar Mercedes-Benz SLK. Tun da Anas ya yi mota, walakanci ya ƙaru. A haka yanzu at least yana da mata 33 da ya yi breaking hearts nasu. Living life Anas yake to the fullest. Duk sanda su bana suka shigo Maiduguri kuwa shan giyar ranar na daban ne. Suna waya sosai da friends nasa Abdul da Musti. Yau ranar ta kasance Monday as usual. Ya soma shirin office. Shatima da ba lectures sai da rana sai bacci ake sha. Amal da ba office za ta ba, amma ta riga Anas tashi. Tare suka hada breakfast su biyunsu suka ci. Bayan sun gama ta raka sa har parking lot ya shiga cikin sabuwar mota, suka yi bye-bye da juna. Sannan ya fice. As usual ya shirya wa Mr. Muhammad schedule nasa na ranar ya kai masa. Well done Anas, kana kokari sosai. Na ce zanen project ɗin can ka samu kayi kuwa? Ka san mutanen dangane za su zo yau. Akwai board meeting da za a yi by 4 o'clock p.m. Za mu musu presenting. Baba, na yi. Yana nan ajiye cikin shelf na store room floor 2. Good. Sai meeting din zan bar care din a hannunka. Akwai inda ake samun professional waiters a Fahamas coffee shop. That is inda Fanna ke aiki kenan. Ka yi waya da masu wajen ka mana buki. Okay baba, I will be going. Na ya zarce office nasa inda ya kira number mai Fahamas coffee shop din. Ya Suleiman, ga call from Flames Enterprises. Fanna ta danna kirawa ya Suleiman da ke wajen. Ki daga ki ji menene. I'm busy here. Hannu ta sa ta daga tare da yin shuru bata ce komai ba. Hello? Anas ya faɗi cikin muryarsa mai tafiyarwa kowace mace da imani. Hello? Fanna ta faɗi in return. This is Fahamas coffee shop. How can I assist you? Jin muryar mace ne ya sa ransa ya ɓaci.
take a fusace ya ce, aina san Fahamas coffee shop din ne, sai sa na kira, so just shut up. Plus, haka aka koya miki wajen aikin naku in kun ɗan waya ku yi shiru? Lalle ma wannan mutum an yi ɗan iska, cewar Fanna a zuci. Shi ya kira kuma yana jiran ni ce in soma yin magana, duk da ba mai son magana ba ce, amma ta ji ba ta iya haƙura ba. So take ta san koma waye ne shi in his rightful position. Sai kuma ta tuna wannan business related matter ne. She couldn't take it personal. I am sorry, how can I assist you? Aiki ya ja ya ci gaba. We need 5 waitresses and 5 waiters from your coffee shop here at Flames Enterprises by 4 o'clock p.m. Okay, copied, ta ce. Ba ma tolerating late coming. You guys should make sure 4 ɗin ya muku anan. Lallai ma wannan mutumin, cewar Fanna a zuci. Ko baki ji bane, za ta yi magana ya katse daga nan. Ciro telefon ɗin ta yi daga kunnenta. Tana kallon wayar cike da mamaki. Wannan wani irin bawan Allah ne mai ubangiji da kai. Ta ja tsaki daidai lokacin Asma'u ta shigo. Yau Fanna ke tsaki? Ke da waye ne haka? Ta buɗe baki za ta yi magana. Flames Enterprises ɗin ya sake kira. Sanda ya kusan tsinkewa sannan ta ɗaga. Yes? Don't use that tongue with me, young lady, cewar Anas in a serious tune da ya tsoratar da Fanna kuma ta yi shiru. In case clueless mind naki bai baki idea ba, you have to be here now saboda coffee za ku yi serving ba drinks ba. So za ki zo in baki details din, plus don't be late, ba na jiran mutum sai dai a jira ni. Shiru ta yi tana mamakin wannan bawan Allah. Are you there? Cause ba na repeating kaina twice. Yes, I will be on my way. Nan ya katsa wayar. Tsoka ta kuma ja, lallai akwai arrogant people da yawa a duniya. What is he feeling like? Dan adam dai ba wanda ya fi wani. We are all equal. Asma'u da ke kallon ta ce, jiyar da kike magana sai ka ce baki san Anas ba. Fanna ta ce, Anas waye shi? Asma'u ta ce, no wonder, sai sa kike tada jijiyoyin wuyanki haka. Ni ranar da ya kira na daga baki ga zagin duniyan da ya min ba. Aiki ya miki mutunci ma. To waye shi? What's he feeling like? Shine PM Mr. Muhammad na Flames Enterprises, kuma an ce Mr. Muhammad na son sa tamkar dan cikinsa da ya haifa. Cewa ma yake Anas din ɗansa ne. Ikon Allah, lallai kam, cewar Fanna cike da mamaki. You better go kafin ya sake kira ya balbale ki. A sanye ya Fanna ta fice. Ba ta tsaya ko ina ba sai Flames Enterprises. Can aka yi directing ɗinta zuwa ofis na Anas. Tsaye take a bakin kofar ofis nasa, ta kasa shiga, zuciyarta sai bugawa take, musamman ma da ta daga kai ta ga an sa Mr. Fauzi a sama. Ta fi minti 2 a tsaye a wajen, sannan jiki na kyarma, hannu na bari, ta yi knocking walli daya. Ta jin ba amsa ba ya sa ta ƙara ɗaya. Come in, ta ji muryar namiji ya faɗa. Tabbas ta san wannan muryar shine wanda ya ce mata thank you ranar da Mr. Muhammad ya bata bandir na 500. Kawai haka ta ji zuciyarta na bugawa, ta rasa dalili. Numfashi ta ja sosai sannan ta buɗe ta shiga. Wannan ofis shi ake kira da aljannan duniya. Tana shiga, kamshin turare ya buga mata hanci.
ga wani uban sanyin da ofis din ya ɗauka, ko ina tsaf yake. Files, papers da books duk an yi arrangin nasu. Hijabinta iya gwiwa ta kuma daidaita, sannan ta yi sallama. Salamu alaikum. Mutum ta hango kan kujera da pickup wato facing cap a kansa, wanda ya ɓoye kamanninsa. Sanye yake da black long sleeve shirt wanda ya mugun amshar farar fatarsa mai kyan gaske. Yana da faɗi daidai na matashi ne mai jini a jika. Laptop ne a gabansa, sai faman danne yake a kai. He is so focused a kai. Can ya ɗan tsaya ya sha wani abu cikin cup wanda Fanna ba san ko ruwa ne ko juice ba. Can ne ta gane ashe soda ne. Zaki iya daina kallo na haka don ba TV bane ni. And you don't knock and say salamu alaikum all at the same time. You choose either one. Ya faɗi ba tare da ya ɗaga ido ya ga kowaye ba. Kunya ta ji kamar ta nutse ƙasa don kunya. Ta yaya san ina kallon sa to? Ta tambayi kanta a zuci. I am sorry, ta faɗi cikin muryarta da ke bari. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce da ita, komai ya ci gaba da abin da yake yi. Jama'a masu sauraron mu, anan damu muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wanda ni mai bitar rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa Fanna ta fice, bata tsaya ko ina ba sai Flames Enterprises. Can aka yi direction nata zuwa ofis na Anas. Tsaye take a bakin kofar ofis nasa ta kasa shiga. Zuciyarta sai bugawa take, musamman ma da ta ɗaga kai ta ga an sa Mr. Fauzi a saman. Ta fi minti 2 tsaye a wajen, sannan jiki na kyarma, hannu na bari. Ta yi knocking kwalli ɗaya tal, jin ba amsa ba ya sa ta ƙara ɗaya. Come in, ta ji muryar namiji ya faɗi. Tabbas ta san wannan muryar shine wanda ya ce mata thank you ranar da Mr. Muhammad ya bata bandir na 500 note. Kawai haka ta ji zuciyarta na bugawa, ta rasa dalili. Numfashi ta ja sosai, sannan ta buɗe ta shiga. Wannan ofis shi ake kira da aljannar duniya. Tana shiga, kamshin turare ya buga mata hanci. Ga wani uban sanyin da ofis din ya ɗauka, ko ina tsaf yake. Files, papers da books duk an yi arrangin nasu. Hijabinta iya gwiwa ta koma ta daidaita, sannan ta yi sallama. Salamu alaikum. Mutum ta hango kan kujera da pickup wato facing cap a kansa, wanda ya ɓoye kamanninsa. Sanye yake da black long sleeve shirt wanda ya mugun amshe farar fatarsa mai kyawun gaske. Yana da faɗi daidai na matashi ne mai jini a jika. Laptop ne a gabansa, sai faman danne yake a kai. He is so focused a kai. Can ya ɗan tsaya ya sha wani abu cikin cup wanda Fanna bata san ko ruwa ne ko juice ba. Can ne ta gane ashe soda ne. Zaki iya daina kallo na haka don ba TV bane ni. And you don't knock and say salamu alaikum all at the same time. You choose either one. Ya faɗi ba tare da ya ɗaga ido ya ga ko waye bane. Kunya ta ji kamar ta nutse ƙasa. Ta yaya san ina kallon sa to? Ta tambayi kanta a zuci. I am sorry, ta faɗi cikin muryar ta da ke bari.
Ba tare da ya kalle ta ko ya ce da ita komai ba, ya ci gaba da abin da yake yi cikin laptop da ke gabansa. Ta fi minti 2 tsaye, sannan ya ciro wata fefa daga drawer ya ajiye kan tebul din. Here is the coffee description. Sugar should be minimum. Karisowa ta yi ta daga fefan. Lallai ma dan wannan order ne bare irga min ta waya ba, sai ya sa na zo all the way here. Sir, if that's all, is that all? Na ga irin wannan orders muna daukawa ta waya. Ba tare da ya kalle ta ba, ya daka mata tsawa. Just shut up and leave, please. Har tsakiyar kanta ta jiyo wannan tsawa. Rabuwanta da daka mata tsawa haka tun barin su bama. Take ta jiyo hawaye na cikowa idanta. Daman ita ba mai daura masifa bane. Ba tare da ta ce komai ba, ta juya ta kama tafiya, tana share hawayenta. Nan ne ya ɗago kai yana kallon bayanta har ta buɗe ƙofa ta fice. Da misalin ƙarfe 3:50 na yamma, su Fanna suka iso conference hall ɗin. Komai is in place. 4 on dot su Anas suka hallaro hall ɗin. Fanna na ganin sun shigo ta fice. Ko sa Anas a ido bata yi ba. Bata ma san wani kalan kaya yake sanye da shi ba, sai san da za su so serving coffee ne ta dawo kanta a ƙasa take tafiya don kar ta jawo attention. Haka table by table take bi tana ajiye coffee. Table na Anas ta kai ƙarshe a hankali ta ɗaga kai don sa su a ido, sai dai ba direction nata yake kallo ba. Ya juya yana magana da ɗaya daga cikin mutanen kan tebul nasu. ƙeyarsa kawai ta gani yadda ya yi stylin gashin kansa mai tsawo wane na bature. Bayan ta gama ajiye musu ta juya za ta fita kenan, ta ji familiar voice ya kira ta da waitress. Gam ta rufe idanta, a hankali ta juya. Yassa, lokacin kuma Anas ya juya yana magana da wasu. Ƙarisawa ta yi ta tsaya a gefensa. Yassa, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, take this away, I don't take coffee. Kallo ta ƙare masa, sannan ta ɗaga ta fice. Mamaki ne ya cika ta. Wai waye wannan Anas? Ko me sunansa yake feeling like? Bayan taron ya watse, suka raba kuɗin da suka samu, sannan ta dawo gida. Ɗaki ta wuce direct. Afra ta samu sai faman chatting take. Bayan ta mata sanar da zuwa, sai ta karanci kamar wani abu na damun Fanna. Ya Fanna, lafiya? Wani irin lafiya? Wallahi wannan dan Alhaji Muhammad din ji da kai ya masa yawa. Baki ji yadda yake ma mutane magana ba, ke kallon mutum baya yi. Kina nufin Anas Ibrahim Fauzi? Cewar Afra. Wai haka na ji sunan nasa, amma ya aka yi kika sani? Yanzu nan aka nuna su a news. Nake gama mitin din da kuka je ne. Ya sa black suit da white shirt da black necktie, ko? Cike da mamaki Fanna ke kallon Afra. Haka, ta amsa ta. Ya Fanna, baki ga kyansa ba? Wallahi kamar bature. To, ai kyansa bai amfane sa ba, tunda bai da hali mai kyau. Ya Fanna, wa yake ta hali? Ke baki ga fuskarsa bane? Ban gani ba, kuma ba na son in gani. Ni mu bar maganarsa ma he is so arrogant. Bari in je in yi wanki kafin Maghrib ya yi. Wankinta take yi, hankalinta kwance, ta jiyo kiran Afra daga ɗakin su baba. Ya Fanna, ki zo da sauri. Nan ta bar abin da take ta ruga a guje ciki. A cewarta ko wani abu ne ya sami Afra, don su mami ba su gida. Ta kai baba asibiti. Aiman kuma ta raka ta. Afra lafiya? Ta bankaɗo labule
ta bankaɗo labulen ɗakin. Zaune ta samu Afra gaban TV. Ya Fanna gashi nan Anas ɗin. Kafin Fanna ta kai dubanta kan TV har ya juya. Sai da Fanna kamar ta ga fuskarsa kamar kuma bata gani ba. Tun ɗazu nake kiran ki gashi ai har ya kau da kansa. Yanzu fi sabilillahi Afra akan ganin wannan Anas ɗin kika kira ni all the way here? Na fa ɗauka wani abu ne ya same ki. Bata ƙara maganar ba. Afra da hankali ke kan TV ta soma sabon ihu gashi nan karab nepa suka ɗauke wuta. Oh damn it, nepa ba ku yi ba wallahi. Tsoka Fanna ta ja sannan ta koma ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Watanni da dama sun shuɗe, rayuwa ta ci gaba da kasancewa wa Fanna daidai. Ba abin da ya sake haɗa ta da Anas. Tana zuwan gun aikinta kullum, baba kuwa magunan da aka ba sa asibiti cikin ikon Allah yana samun sauki. Tsoron Fanna ɗaya ne ranar da magungunan za su ƙare, bata san ina za ta samu kuɗi a sake sai masa ba. Kullum cikin addu'a take. Ta ɓangaren Anas kuwa abu suna yadda suke, shaye-shaye da kuma breaking up da 'yan mata kullum yana kan yi, sai dai ba kamar da ba. Don watannin baya da suka wuce sam ya daina mafarke-mafarken da ya saba na ummini da kuma yarinyar da ya yi raping, but kwanan nan sai dai bai kwanta ba sai ya yi mafarkin yarinyar da ya yi raping din wai ta dawo gare sa. Syrup nasa yake kwankwada bayan kwana 2 ya sake tashi da mafarkin. Ji yake yarinyar is somewhere close to him. To ko dai tana ɗaya daga cikin 'yan matan da ya taba breaking up da su ne. Kai a'a da ƙyar, ai ita wancan Abama take. To a ina take? Shatima da ke tsaye a kansa ne ya yi ihu da gangan don tsoratar da shi. Oh my god, cewar Anas da hannu a dafe kan kirjinsa. Ƙaniyanka, ka san yadda ka ban tsoro kuwa? Har yanzu nishinsa bai dawo daidai ba. Dariya sosai Shatima ke. Ha ha ha, kaga fuskar ka kuwa? Anyways, tunanin me kake har na shigo ɗakinka baka sani ba. Ka ji ma'anan ne? Anas ya tambaya yana ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Yup, about 2 minutes ago, cewar Shatima. Oh, come on, ya Anas, kama daina min ƙarya. Ka san ko lokacin da ka ɓoye min lamarin abin da kama wancan yariyar Abama na gane. So just tell me what is it now? Tasowa ya zauna, shi ma Shatima ya zauna kusa da wansa. Tell me, ina jinka. Nishi Anas ya ja. Ka san wani abu ne? It's been long ban yi mafarkin wannan yarinyan ba. But yanzu anytime na kwanta tunaninta kawai nake ji kamar tana tare da ni. I don't know what's wrong. Kullum cikin tunaninta nake Shatima. I can feel it. Yarinyar bata mutu ba. To fa, cewar Shatima. Don ko bai san me zai cewa mawansa ba. He is speechless. Faɗa min Shatima, what are you thinking? Well, Anas, maganar gaskiya ban san me zan ce maka ba. Yarinyar nan fa Abama take. There is no way za ta dawo Maiduguri. Kuma kai da bakinka kace she was 15 time da abin ya faru. Who knows ko bata rayu ba ma. Katse sa Anas yayi. No Shatima, I can feel it. Bata mutu ba. Hannu ya sa cikin gashinsa. I don't know what to think anymore. Ina son ganin yarinyar. In nemi gafarar ta Shatima. Kafadarsa Shatima ya dafa. Komai will turn out perfect. Kar ka damu. Wa ya sani ko ta kasance ɗaya daga cikin 'yan matan da kake wasa da su? Saboda baka san fuskar ta ba. But I am sure ita ta san nawa ai.
in ta gani za ta gane ni tunda ita ba a buge take ba time din. Tsaf ko za ta iya mancewa da fuskar ka ya Anas. Ka tuna da daddare ne ranan kuma ruwa ake yi. In har ta rikice beyond imagination a lokacin sosai za ta mance da kamanninka. Allah dai ya sa bata kasance ɗaya daga cikinsu ba. Amin. Anas ya ce sannan ya koma ya kwanta tare da zura wasilin ido. Wayarsa ya soma ƙara yana kai dubansa ya ga family doctor su ne. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga. Hello Dr. Mansur. Hello Anas. Ka bar duk abin da kake yi ka zo gidan babanka yanzu, ya faɗi cike da tashin hankali. Sannan karab ya katsa wayar. Hello? Zabura ya jawo jaket nasa ya sa tare da ɗauko kin motansa ya fice a 360. Bayan 'yan mintuna ya iso gidan Mr. Muhammad. Sama ya haura direct zuwa ɗakin Mr. Muhammad. Can ya samu Dr. Mansur tsaye a bakin kofar. Dr. Mansur, what's wrong? Me ya samu baba? Jama'a masu sauraron mu, anan damu dakata cikin shirin namu na domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing din channel ɗinmu One Arewa YouTube ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com domin jin labarai, siyasa, al'amuran yau da kullum da labarin wasanni da wasu novels. Mun gode. san kina sona don Allah ki ja baya, ka so a so kashi ne soyayya ba batun kunya, yi mun murmushin kin nan don Allah ki yo boya.
ne soyayya ba batun kunya. Yi mun murmushin kin nan dan Allah karki yo boye.